shinkafa. Ya zo nan. Karba gudan nan. Ka je nan layin ka siyo min sigari yanzu ina cikin ramin nan. Ka zo ka same ni. Sigari za a tuma da shi. Za a kana sigari. Wiwi ne, baba mu ba galan wiwi ne, galan wiwi ne, mun shaida mu galan wiwi ne, galan shiga goran wiwi ne, yan wiwi mu galan wiwi ne, galan shiga goran SK ne, look at me galan wiwi, ga gayu na ma galan wiwi, sama rezila rawanin wiwi, rafanol muka sha, mun nutsu sufanol doha, wannan abinci ne duk wani dan kwalba rainan mu ne da mace, gwara buhun SK, in ta mudi kawai ina bada wuta. Ku bani wiwin nan wiwin ba kai ba zangul wallahi ba kai ba zangul wallahi inda rabbana hadarin ganja muna ganin hadarin ganja hadarin ganja hadarin wiwi muna ganin hadarin wiwi hadarin wiwi ina ga yuna ku zo mu bace mu sha ganja ganjan nan fa tana duka ba kamar ba kai bana wala wiwi suka ga mu da mu sha ga nan ma na aiki wani yaro fa wai ya kawo min kaya fa. Wani ne? Na ba mu wani yaro kuɗi ya odan kaya ka mana nan gurin. Na ce mai ina nan rami amma an bai zo ba kun gane kun san ba. kawai yau ba su yi ne babba ya sani a yi na sani an sa an yi oda ne Duba cikin jakanka yana ciki ma. ba kayana fa ya to karewa fa wallahi Ni na ba mu yaron nan ma fa ya ki kawo kayan nan fa. Wai har yanzu bai kawo ba. yanzu ba ga gayya su a ma kare sai fama ma kike da soso da Allah ya sori yaron nan ya dawo mana haba oga Ka san abin da za a yi? Kaga akwai almu a jiki. Kawai ku tashi mu je. Wannan ma ya wadatar karɓi wannan. Ya wuya karɓi wannan ma kawai ya wadatar. Zo mu je. wiwi ne, baba mu ba galan wiwi ne, galan wiwi ne, mun shaida mu galan wiwi ne, galan shiga goran wiwi ne, yan wiwi mu galan wiwi ne, galan shiga goran SK ne, look at me galan wiwi, ga gayu na ma galan wiwi, sama rezila rawanin wiwi, rafanol muka sha, mun nutsu sufanol doha, wannan abinci ne duk wani dan kwalba rainan mu ne da mace, gwara buhun SK, in ta mudi kawai ina bada wuta. Ku bani wiwi ne, baba mu ba galan wiwi ne, galan wiwi ne, mun shaida mu galan wiwi ne, galan shiga goran wiwi ne, yan wiwi mu galan wiwi ne, galan shiga goran SK ne, look at me galan wiwi, ga gayu na ma galan wiwi, sama rezila rawanin wiwi, rafanol muka sha, mun nutsu sufanol doha, wannan abinci ne duk wani dan kwalba rainan mu ne da mace, gwara buhun SK, in ta mudi kawai ina bada wuta. Ku bani wiwi ne, baba mu ba galan wiwi ne, galan wiwi ne, mun shaida mu galan wiwi ne, galan shiga goran wiwi ne, yan wiwi mu galan wiwi ne, galan shiga goran SK ne, look at me galan wiwi, ga gayu na ma galan wiwi, sama rezila rawanin wiwi, rafanol muka sha, mun nutsu sufanol doha, wannan abinci ne duk wani dan kwalba rainan mu ne da mace, gwara buhun SK, in ta mudi kawai ina bada wuta. sai da Allah kana buro ba fa ai ka bari kawai dan mali liga ba nan jiya ma sai da dan faro dan dawa nake gama Allah wallahi nake gama dan dawan nan jan wuya ne amma sai da dan fare shi ali da ina kake nan hadarin ganja muna ganin hadarin ganja hadarin ganja hadarin wiwi muna ganin hadarin wiwi hadarin wiwi ina ga yuna ku zo mu bace mu sha ganja ganjan nan fa tana duka ba kamar ba kai bana wala wiwi suka ga mu da mu sha da
da Allah ka yi hakuri mana mai gida dan Allah ka yi hakuri. Wai kai shege ko? Kai da Allah kana damuna da warin abin nan za ka Kai amfani? Uga. Baushe. sai ma uga. Ku bankare min shi wallahi Shi sai an na mai gama. dan Allah dan annabi ku yi hakuri dan Allah dan. Wayo Allah. Ga naira 20 fa ko ka bani kace in so ma sigari kuma sai amun aga. Wayo Allah. Kai hakuri ya tare Allah. Hannunka. Kai auta. Oga dan Allah kai hakuri mana oga. Ba rabin kamun nan. Yau ba za mu mai amfani da kamu da ba rabin dai. Oga da Allah kai hakuri mana oga. Kai ba za ka rufe mana baki ba wai kai. Buɗe mun shi. Wayo ashhadu Allah la illallah wallahi ba ni bane aljanu ne. Oke aljanu ko? Eh To bari yanke masu. Kage baki.